Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Dukkanin shirye-shiryen gudanar da biki na musamman na jana'izar shugaban kasar Chadi Field Marshal Idris Deby Itno sun mala. Majalisar sojoji ta riƙon ƙwarya ta ɗauki dukkanin matakan tsaro da ya kamata domin gudanar da jana'izar. Jami'an tsaro na sintiri a mafi yawan titunan birnin N'Djamena da kewaye. Zuwa lokacin hada wannan rahoton, shugabannin kasashen Afirka da suka hada da shugaban kasar Guinea Alpha Conde da shugaban gwamnatin rikon kwarya ta kasar Mali Ndao Ba da Muhammad Ould Al Ghazouani na kasar Mauritania da takwaransa na kasar Niger Muhammad Bazoum da Umaru Embola na kasar Guinea Bissau hada har ma da firaministan kasar Gabon Madam Rose Osuka sun iso birnin N'Djamena domin halartar jana'izar shugaban Idris Deby Itno. Shi ma shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron ya iso birnin domin yin musharaka a jana'izar. Sauran shugabannin kasashe da aka sanar za su iso sun hada da Roch Kabore na kasar Burkina Faso, Faure Gnassingbe shugaban kasar Togo, Abdel Fattah al-Burhan na jamhuriyar Sudan da Felix Tshisekedi na jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Za a sallaci gawan ne a nan babban masallacin Malik Faisal kafin daga bisani a tafi da gawar zuwa garin Amjaras a gabashin kasar, a inda za a sallami gawar ga iyalansa da 'yan uwansa. Sai dai kakka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da tsarin mun ɗora. Mun gode.